yana da saurin fushi, kuma a lokacin da ya fushi sai ya dauko wani irin mataki. Babu shakka wannan kidnapping ne. Da gaske kidnap ne kamar yadda ka faɗa. Kidnapping ko nawa ne na yi alkawari zan biya. Kidnapping ne. Kidnapping kuma? Kuma suspect ɗin farko. Abin da ya yi mana ko karansa zai iya yin haka. Kina zaune da mahaukaci a matsayin miji Madina. Ban taɓa ganin mara imanin miji irin mijin yar uwarkan nan ba. Zuciya ce ta ɗibe ni. Na yi nadama abin da na aikata na gaya ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ce ba ta nan. A'a, mun yi waya da ita fa kafin na fito. Tace tana gida tana jira na. Ina ta je kuma? Ki koma inda kika fito. Ki koma inda kika fito nace. Get out of my house! Get out of my house! Oga, yaran kafa. Kafa? Mutum ka kashe kace so ka je ka jefar? Ba ni na kashe ba. To waye kashe? Idan har ka yi fushi, kada ka ɗau mataki a lokacin da kake cikin fushin. Ka bari sai hankalinka ya kwanta, sannan za ka iya ɗau kowane irin matakin da kake so.